tambayan mu ta farko ne ta fito daga hannun Salisu Saljam inda yake tambaya wai menene hukuncin akuyar da ta yi cikin shege. To akuyar da ta yi cikin shege wannan mas'ala ce wai da malamai da dama sun tattauna ta, amma dai muhalli shahid kamar in muka koma cikin littafin Musa Ago na Albarzawi mutumin Gwarzane da su aka yakin mai tatsini, yawa ya tafi akan za a bata ta haifi ɗan ne in ta haifa sai a kai shi kasuwa a sai da shi a siyo rago a zo a yanka almadres nema mata gafara. Na'am. Tambayan mu ta biyu tana cewa wai menene hukuncin saurayin da ya yi wa budurwarsa asamin kuma ta ci zero? To saurayin da ya yi wa budurwarsa asamin ta ci zero hukuncin da yake a nan shi ne ya tabbata lahu a gare shi da kuma ita su dakatar da wannan soyayya. Yawa. To Allah gafarta malam, wannan menene hukuncin mijin da ya aru kudin matarsa kuma ya mata kishiya? To dan iska ne. A nan za a fara duba mas'alar ta fuska biyu. Shin tana kyautata mai kafin ya mata ko kuma ba ta kyautata mishi? Idan ta tabbata cewa tana kyautata mishi to zai biya ta kudin ta daga baya, ita kuma dole ta hakura ta zauna da wannan wanda aka aure mata. In kuma ba ta kyautata mishi to ba zai biya ta kudin ba, sannan kuma ita dole ta ci da amaryar da aka yi da shi na tsawon zuwa sati biyu. Na'am. Allah ya kara wa malam lafiya da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Amin. Wai menene hukuncin dan Zariyan da har ya tsufai mutu kuma bai taba zuwa Kano ba? To a kauli mafi rinjaye malamai sun tafi akan cewa zuwa Kano abu ne mai na rabo ne. Yawwa. Dan Zariyan bai taba zuwa Kano ba, inda har ya kasance lafiyar shi kalau kuma yana da dama, to hakikanin gaskiya ya babban kuskure kuma ya yi asara. Amma wasu malamai sun tafi akan cewa in dai ya taɓa maganin wanda ya zo Kano wannan ya wadata. Wallahi alhamdulillah. To Allah gafarta malam, wannan tambayar ni ne ta faru da a kaina. To to lokacin ina dan shekara 10 ne ina tunanin. Na taɓa faɗuwa daga bene mai tsawon har 17. Subhanallah. To shi ne nake tambaya, wai shin na mutu ne ko ina raye? To ta iya yiwuwa ka mutu, ta iya yiwuwa baka mutu ba. Amma dai yawwa, amma dai in muka duba nassi za mu ga cewa ko da ka mutu to gaskiya baka karasa lahira ba. To amma kuma ta iya yiwuwa ka mutu, ta iya yiwuwa baka mutu ba. In ka mutu Allah ya ji kanka, in baka mutu ba Allah ya ji kanka. Yawwa, anan za mu dakatar da shirin. In ya so su ma masu kallo sai a ba su dama su adda tambayoyinsu. In Allah ya yarda gobe za mu amsa muku tambayoyinku. Yawwa.